ban nan da wani amini in ba Musa Santana ba. Daga Musa Santana sai wannan. Allah sarki. Na uku ne ba wannan kuma ya sunan shi. Wannan Dabalu. Allah sarki. To shikenan baban mu ne aike mu yanzu kuma kare ce ya hana mu daɗe a waje. Yace in muna daɗe za a dinga cewa mu goyon gauro ne. To ma zo gidan. Na gode. Allah sarki. Zan mutum ya aure abin ni hada gilas. A hada gilas? Ni ma wannan din wannan aiko mun aka yi kwamandan nama. To kanin na ake nan. Daga Bandi. Shine da ya ji shine sai manajan din ya dama ya je maka sai sa. Alhaji Bawa manajan. Wannan a ce shi ma ka san shi. Ai yaro na ne Alhaji Bawa. Alhaji Bawa ai yaro na ne. Ai abin da ya raba mu da shi. Ke ban nan da shi. Da ita ba to gaba ɗaya sai muka rabu da siriri da shi ne daman ya ce to Alhaji Bawan ne ya ce daman wai ya aiko ya ce wai a gaya min tsigai ina son ki a zancen auren inda na same ka daman yaron ka ne ba ga uban gida mai zan yi da yaro kin ga shi kumandan nama za ki gan shi da jan mashin to ana ne daga aro har yanzu bai damun da shi ba Allah sarki na ka fi karfin haka ma wallahi ai ba sai kace da muka na ga a ce ai gwaran ga da ma su sani Musa Santana ai Santana ne wallahi da shi da wannan dan uwan nasa dan buɗe gogo dan buba to sai an jima ma da ta sale la za mu tafi ban lera ka so mu tafi sale ga so ko ba na gani ko ka so mu tafi sale aka so no ba shi wani ka gani zon goye ka ka gani yanzu ka dawo zon goye ka ka ga ka dawo to goya shi zon goye ka to kuma goma ta ya ina zaki ni ba gida za mu koma ba to za mu koma to dan kai dan kawa kai